mata wani azumi da yazo na ga maka hafuri sai da maka mai amma wannan karan kaga wallahi kaga azumi ya cuso kai yake ko gobe zai kamata a dauka wallahi kaman ba an gani a Saudiya ba a Saudiya ko idan ga wata a Saudiya to live azumin nan za a yi shi gobe idan ko mutum na ya fita daga sai ba da himma amma fa za a sha wahala azumi ai dole ne ai dan gashi na dibi har ka tsutsu na gan ku duk a yaushe ne na ganka ne kuma a firgice sai tsalle kake yi kana ji din na yau ne wannan abin da kake Allah yana kai mu gobe wallahi a yaushe zamu ganka wannan azumi ai bare razanar da ni ba ya kace azumi ba shekara na 16 ina azumi to sai na gobe ne bare wallahi bare amma zaka ce na ga wallahi bare ya Allah kake yi da waro yan nan fa kana ganin ba zai ji azumin nan ba ko kana ji irin wayannan ne wallahi tallahi sai an suka kwanta sai an zuba musu ruwa suke sosai yana ƙarfi bari haka ana kai mu ne gobe kuma matsalar samun su daya Toni Kroos ya samu corona to aya kaida ma a tarihi ma ba a taba ji an ce gashi Chelsea ta ci Madrid ba a taba ji ba ban taba ji ba ni ban taba ji ba gaskiya ne ba ban taba ji ba kai za Amar ya ga wata ne gaba sai azumi ba a kai baka da hankali in ana azumi ba ma a san ana yawan magana Cike na gwada ne ba ku da azumi ana haka ikiya. Funka! Dama da game media. Yace shi ya saba.